Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu mai tsarki. Amin. ‘Yan uwa na cikin Kristi, barkanmu da warhaka. Yau ita ce 2 ga watan Fabrairu. Rana ce da Ikkilisiya take bikin tunawa da mikawan Yesu Almasihu a haikalin Allah. Yau ita ce kwana 40 bayan haihuwansa a ranar Kirsimeti. Kuma yadda muka ji cikin karatun bishararmu na yau, mun ji labarin yadda iyayensa Maryamu da Yusufu suka ɗauki ɗansu Yesu domin su mika shi a haikalin Ubangiji. Yadda koyarwarsu ta kayyade musu su yi. Kuma mun ji sa'an da suka je sun kai sadakan da ya kamata su bayar. Wato ko kurciya 2 ko ‘ya'yan tantabaru 2. Sa'an da suka kawo shi, Saminu wanda yake shi tsoho ne, jarumi ne mai tsoron Ubangiji. Allah ya riga ya mashi alkawalin cewa ba zai ga mutuwa ba sai idanunsa sun ga mai ceto. Farar guda da aka shigar da ɗan nan Yesu a mika shi, da ya gansa shi da kansa sai ya san cewa ga mai ceton nan da aka yi alkawali. Ya karɓe shi, ya yi farin ciki matuka. Ya mika ma Ubangiji godiyansa, sai ya ce, ya Ubangiji, yanzu sai ka sallami bawanka don ya huta cikin salama, domin idanuna sun gani ceton nan wanda ka yi alkawali za ka kawo ma mutanenka Isra'ila. Na kuwa gan shi, na yi farin ciki. Ba sauran abin da ya rage sai ka sallame ni cikin salama. Ita Hannatu, wanda muka ji tsohuwa ce, ta daɗe tana hidima a cikin haikali shekara da shekaru. Da ganin ɗan nan ita ma sai ta yi farin ciki. Sa'an nan suka bi suna ba da labarin jaririn nan, ɗan nan da suka gani. Kowa kuwa ya ji ya yi farin ciki. Haka yake mu da muke masu bi. Sa'an da muka ji maganar Ubangiji, me ya kamata mu yi? Ya kamata mu yi farin ciki cikin zukatanmu. In kuma mun samu labarin nan, farin cikin nan ba abu ne da za mu aje kanmu ba, sai mu je mu sanar ma 'yan uwanmu domin su ma su yi farin ciki sanin wannan mai ceto ta abin da suka ji, abubuwan da za su gani. A ranar ita yau kuma, Ikkilisiya ta keɓe ta domin tuna da maza da matan da suka sadakar da kansu, aka keɓe su, aka tsarkake su domin aikin yaɗa bisharan Ubangiji. Suna nan wurare daban-daban, a ƙungiyoyi daban-daban, suna ayyuka daban-daban domin shelan girman Ubangiji ta ayyukan nan da suke yi. Allah ya kira su, su ma sun yi na'am, sun sadakar da ransu, aka kuma keɓe su domin wannan babban aiki. Aiki na yaɗa bishara, domin a je ko'ina ana sanar da duniya cewa Yesu Ubangiji shi ne Allah, shi ne Sarki, shi ne shugabanmu. Kuma dalilin zuwansa shi ne ya kawo ma mutane labari mai daɗi, labarin ceto, labarin salama, labarin kauna. Su da suke mabiyan Yesu, wanda suka sadakar da kansu saboda wannan aikin, suna nan suna bin gurbin Yesu, suna ci gaba da wannan aikin. Don haka ne a wannan ranar ya kamata mu tuna da su.
a roƙi Ubangiji yadda zai bi tare da su cikin ayyukan nan, domin aikin nan na yaɗa labari mai daɗi yana da nasa farin ciki, yana da nasa albarku, yana ko da nasa wasu halloli da matsalolin da za su fuskanta. Domin aikin nan ba a ce zai zama daɗi kawai ba, a'a, akwai nashi wahalolin, abubuwa daban-daban da za su fuskanta. Yadda muka ji cikin bisharar, Saminu bayan ya yi farin ciki sai ya juye ya ce ma Mariya, kin ga ɗan nan zai zama sanadiyyar tashin wasu da faɗin wasu a Isra'ila, ke ma takobi zai soki zuciyanki. Muna farin ciki a nan, amma ɗan nan zuwansa zai kawo farin ciki, amma akwai bakin ciki kuma da ke tare da shi. Wato yana nuna kenan irin rayuwar da Yesu zai yi na taɓa rayuwar mutane da kuma irin mutuwan da zai yi domin ya kawo ceto. Haka take da wanga rayuwan. Sa'an da mutane suna zamansa, suna tafiye-tafiye cikin hanyar nan da Ubangiji ya kira su, akwai albarku da yawa, akwai farin ciki da yawa, akwai abubuwan da za su yi da za su faranta ma mutane rai. Amma cikinsu akwai takobi nan da zai soke zuciyarsu. Takobi zai soki zuciyar da mutanen da ke na kusa da su. Amma a duk cikin wannan ba abu ne da za mu yi da bakin ciki ko da tsoro ba ko da fargaba ba. Amma in mun bi shi Yesu Almasihu, wanda shi ne shugabanmu, wanda muke bi, wanda muke bautawa, za mu san cewa in mun dogara za a ba mu karfi. Ubangiji zai ba mu garasiya don mu ci gaba da tafiya tukuru, muna aiki yadda ya kamata. Babban fatanmu shi ne Ubangijin da ya kiraye mutanen nan, ya keɓe su, ya ba su aikin nan, kada ya taɓa yashe su, ya kuma ba su karfin da suke bukata cikin aikin nan. Yadda su ma a kulla yomi, ko da cikin farin ciki ko cikin bakin ciki ko cikin wahala, ba za su gudu ba za su juye baya ba, amma za su yi aiki tukuru, suna natsu, suna sa fuskansu ga duban Ubangiji wanda shi ne kome da kome a gare su. Fatanmu shi ne a ranar ita yau Allah zai bi tare da su, ya ba su duk karfin da suke bukata. Muna kuma rokin Allah ya tayar da 'ya'ya maza da mata waɗanda za su zo su sadakar da kansu don su bi wannan gurbin, domin bisharar Ubangiji ya ci gaba da kai iyakar duniya yadda ya ba mu umarni. Mu yi addu'a. Ya Ubangiji mai kowa mai kome, mun gode maka da wannan ranar, yadda aka mika ka ga haikalin Ubangiji domin ka bayyana ikonka da girmanka ga mutane. Muna roƙonka a duk sa'an da ka bayyana kanka gare mu, bari mu buɗe idanunmu, mu kuma buɗe zukatanmu don mu saurare ka, mu ci gaba da farin ciki, kuma yadda za mu ci gaba da kai labarinka ga mutane har iyakan duniya. Bari ka bi tare da maza da matan da ka keɓe domin wannan aikin yaɗa bishara, yadda za su yi aiki ba tsoro ba kunya, har duniya gaba ɗaya ta ji labarinka mai tsarki. Mun roƙe wannan cikin sunan Ubangijinmu Yesu Almasihu. Amin. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu mai tsarki. Amin. Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.